abinda ta fitar da kawa shine wato sojojin Faransa ba su wuce guda 80 ba da kuma tirayen wanda ake kira su tirayen Senegal ba su wuce mutum 60 ba gaba daya na hada kire bai wuce mutum 140 ba to abinda ta fi dakkakawa ya aka yi irin waɗannan adadin ɗan karami din suka zo suka rubu da daula irin ta dama kai daga wanda turai sun yi nisa ne kai yanzu ko addinin ka baka koya ba balle dai kan nemi tunani wannan ta abu ba ina wata gani to gaskiya a saboda amana ɗan biya ilimin amana domin kai ziyara guda da dama mun je gidan mai a formar sultan na da madara mun je gidan shetima mun je kuma gidan sarki ma to akwai labarin da yawa wanda muka samu a matsayinka na babu duk labarin da ka samu a karon farko ba ka da daman kai kwatattun kawo kai kariya tashi kuma a madalilai su duk su ne ke tabbatar da haka ko aka sai haka amma a ƙarshen gaskiya gida wanda na kusan farko tare da sarki Tanimu na duk dan zandar ya san waye sarkin Tanimu ya san waye tarihin sarkin Tanimu na karanta a wani sashi a internet duk da cewa abubuwan da mutum ya karanta a internet ba za su zama to dalilin kwakwara ba wani lokaci ina mata gane dan komai ana iya rubutawa mai amma da yake ba wani abu ne da ya shafi ƙarya ko gaskiya ba abin da ya shafi tarihi an ce an gina palace din da abin da sarkin Tanimu a karkashin jagorancin Maître Masson Muhammadu Giwa shine ya jagoranci akai ginin palace na sarkin Tanimu a 1850 kusan shekara 170 da yan kai da suka wuce ina wata gani to amma gidan Shetima shine farkon alkali a Damagar waɗanda profesoci da suka kawo ziyara an sanya shirshayar waɗanda suka kawo ziyara a gidan Shetima daga cikinsu na yi ƙoƙari na samu Dr. Sallau Alhassan ko Alhassan Sallau wanda yana nan a jami'a Abdulmumuni ɓangaren abin nan makhtutat na ajami na rubutun larabci na yi magana da shi nan da ƙasa da awa ɗaya tunda wasu abubuwan dole sai ka daka kai tunda muna karatu ana ɗauka ana yaɗa shi ko ina akwai Dr. Ali Awagana shi na bincika in samu lambar shi an ce yana Germany yana Alemanya yana can university na Alemanya yana koyar da Hausa da yare barbanci da sauran yarukan na Indonesia to amma na samu da yi magana da Dr. Sallau Alhassan akan tarihin gidan aihuwa ko Shetima na Damaga ya tabbatar min da cewa shi ya samu leta risala rasa'il wato musayyar leta da ake tabo musayyar rasa'il tsakankanin gidan Shetima da wasu da tsakankanin su da sarakuna da tsakankanin su da wasu malamai na Najeriya sama da wa ainihin wato wasiƙa sattin da dadun wasiƙoƙi kuma a nan gidan ne muka samu Qur'ani wanda ya haura shekara 1000 kamar yadda na gaya muku a wancan lokacin kusan a wancan lokacin na cakuɗa na gwamnati bayani makarantar Shetimari da makarantar Rakumanani makaranta ce mai zaman kanta makarantar Shetimari ita ma makaranta ce mai zaman kanta kuma ita ce farkon makaranta ta farko musamman kuma ita ce farkon wato alkali wannan makarantar shine makarantar farkon alkali na Damagar kuma wannan shine abin da ilimi na bangaren rubuce-rubuce da makhtutat da kuma masu bincike suka yi musamman Dr. Sallau Alhassan na yi magana da shi baki da baki ta hanyar waya ya tabbatar min da haka kuma akwai sauran makhtutat wanda tunda mu masu bincike ne ni ina rubuce-rubuce akan waɗannan irin waɗannan bangarori kenan idan ka zo rubutu bayanin da mutum ya maka dole sai iya ba za ka rubuta ka bari ba baka da yakini dalilai su suke tabbatar da haka ko aka saisa dalilai kuma su ne tsofaffin littattafai da dadadin littattafai da aka samu ina fata an gane
dan shi yasa a Niger muna da tarihi na manyan malamai wa'anda matasa ire-iren mu idan ba mu shiga muka yi bincike muka fito su ba duniya ma bata san da su ba akwai ai makarantar Crawford ba ko wani gari ake cewa Crawford ba ai nan babban makaranta ne wanda a duniya ko ina ana zuwa ana dauka karatu sannan kuma har yanzu akwai gari wanda ake kira shi Isharuwa kauyen da magarin da daddan gari ne kuma gari ne na malamai kuma akwai masutotan har yanzu to dan shi yasa wasu abubuwa bayane da ake yi yana watsuwa ne a cikin dan kankanin lokaci dan shi yasa duk wanda zai yi magana akan wani abu yana da kyau ya samu ya dakkaka kafin ya yi magana ina fata gani kenan wannan ne saboda sauke nauyin amanar ilimi ne na faɗi wannan abu ba dan suka wani gida ko wani gida ba Allah ya tabbatar mana da alkhairi Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta wato za mu tashi akan baiti na 28 ko وبالقدر المقدور ايقن فانه دعامه عقد الدين والدين افيح اغاني كو واتو وبالقدر المقدور ايقن كسامو يقيني دا ايماني دا ابندا الله تعالى يقدر فانه دعامه عقد الدين يرى daga cikin rukunnan ainihi wato aqida ta addinin musulunci sannan kuma waddinu afyahu sannan kuma addinin musulunci shine abinda ya cancanci a kiyaye shi ta tsayu akan kafanta to gaskiya mallam yayi sharhin wannan baiti sama da shafi 20 ko a sama da shafi 20 mallam yayi bayani wannan baiti din kusan daga shafi na 133 har zuwa 156 kenan wajen shafi na wajen shafi 23 yayi bayanin su amma zamu bi shi triyan inda ya cancanci ayi tawdihi za ayi tawdihi sa al-iman bil qadri huwa ar-rukn as-sadis min arkan al-iman yadda da kaddara shine rukuni na shida a cikin rukunnan musulunci rukuni na shida a cikin rukunnan musulunci ata jibril alayhi salam annabi sallallahu alayhi wasallam fa qal akhbirni an al-iman wato malaika jibril yazo wa manzo allah sallallahu alayhi wasallam yace ba labari akan imani fa qala sallallahu alayhi wasallam annabi tsirada amincin allah subhanahu wa ta'ala shi yace الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره واتو ملائكة جبريل يزور صفة متن يتنبه منذ الله منين بان لا باري أكي إيماني سيجا الإيمان أن تؤمن بالله كي إيماني دا الله وملائكته دا ملائكوسا وكتبه دا لتتفنسا ورسله دا منذ النساء واليوم الآخر kai imani da ranan karshe wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi kai imani da kaddara alkhairi ko akaddara sharri daga wajen Allah yake hadisi ne da Umar bin Khattab ya rawaito shi Imam Muslim ya fitar da shi a cikin sahihinsa dan shi yasa kaddara imani da kaddara galibi ba zai ba mutum wahala ba wajen rungumar sa inda na jin dadi inda na alkhairi ko duk in kaga ana kongaba kon baya wajen runguman kaddara to wannan kaddara din na rishin alkhairi ina wata gani waye zai ce baya runguman kaddara dan Allah ya bashi lafiyar jiki waye zai ce baya runguman kaddara dan Allah ta'ala ya bashi dukiya amma idan bala'i ya same ka a lokacin nan ne za a girgiza imani shin ka yadda da kasan harakan mata da kuma harakan wanda bai yi karatu ba duka ya zai ginu ne da tuhumar mutane wato Allah ba ya daura wa kowa komai a nasu tunani in wani abu ya sami ka sai a ce ai wani ne ya muni wani abu sai an yi kokari an liƙawa wani
ko kuma idan ya ciwo kaza ya duba ya same shi ciwon ciki ya same shi tace da zuma a bikin nan wacce tana mun kallo dama an ce mai yaci wato mutum baya mutuwa banza baya rishin lafiya banza ina fata an gane sai an daurawa wani abu wanda yake ba Allah ba to mutum ya samu kansa wajen karban kaddaran da Allah ta'ala ya daura masa na alkhairi da na sharri a alqur'ani fa yazo alkhairi bala'i ne sharri bala'i ne wa nabluukum bi sharri wal khair muna jaraba ku ta hanyar alkhairi da hanyar sharri fitna duka jarabawa ne to wajen alkhairi ba wuyan rungumar sa amma wajen sharri shi ake samu matsala to mutum ya koyawa kansa ya zama to a kowane lokaci tunaninsa yana liƙuwa ga Allah subhanahu wataala ai annabi ya gama magana babu abin da zai samu mutum inda ya matkar Allah bai kaddare wannan abin ya same ka ai an gama maka lissafi duk abin da ya same ka ko wani ya yi maka wani abu zai same ka ba tare da izinin Allah ba wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah na wata an gane dan shi yasa kaddara da imani ya imani da kaddara ta bangare sharri yana da wahala faja'ala sallallahu alaihi wasallam al-iman bil qadri salisa arkanil iman iman da kaddara sai manzo Allah ya sanya shi na shida daga cikin rukunin imani wal iman bil qada'i wal qadri huwa al-iman bi ilmi Allah wa taqdirihi al-ashya'a qabla kawniha imani da hukunci da kaddara imani ne da cewa Allah ta'ala ya san قدرawan komi kafin aukuwansa wa bi af'alillahi jalla wa ala wa iradatihi wa mashi'atihi wa khilqihi wa ijadihi fa huwa amrun 'azim da kuma ayyukan Allah da nufin Allah da abinda Allah ya so ta bangare halittarsa da ta bangare samuwarsa a duniya to mutum ya samu imani da wa'annan abubuwan ta kyakkyawan fuska lamari ne babba wanda ba kowa ne ke samun kansa a cikin wannan hali ba وفي القرآن الكريم قوله تعالى أتكى القرآن ما يقول ما الله تعالى يفعل أتوا وخلق كل شيء فقدره تقديرا الله على التقومي يا قدر سو قدرا سورة الفرقان وقوله تعالى إنا كل شيء خلقناه بقدر ممو على التقومي نقدر أي قدر وقوعه وشاء وجوده وخلقه الله يقدر أو قوة ونأبو kuma Allah ya so samu wannan abun kuma Allah ya so ne ya so ya halicci wannan abun wa qaddara sifati Allah ya qaddara sifofin wannan abun wa waqtahu da lokacin sa alladhi yaqa'u fihi wanda yake aukuwa a cikin ta kullu shay'in fa huwa muqaddarun min jami'i jihati min jami'i aljihat komai wato a qaddare yake a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ta fuskoki guda hudu dukkanin jiha guda hudu na farko min jihatil ilmi bihi ba abin da zai auku a ce Allah bai san aukuwarsa ba babu ina fata an gane duk abin da ya auku a ko ina a komai Allah ya sani shekaran jiya ina wani bincike akan ayan da ke cikin suratu an-nur aw ka zulumati fi bahril lujjin يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض اذا اخرج يده لم يكن يراها نا بنتيكي اكن تند ايه تانا مغانا ني اكن دحو نا cikin teku ina karatu a cikin sai ne na iske duhu guda 10 kinkoi a cikin teku duhu guda nawa wajin duhu guda 10 wato mafi zurfin guri a duniya a cikin ruwa shine akwai juzur Mariana wato Nil na Mariana a ƙasar America daga saman ruwa zuwa can ƙarshen ogon wato akwai Khandak a cikin ruwa Khandak na dutse guda biyu in ka tashi daga saman ruwa kafin ka je ƙarshe sai ka ci kilomita 10 da wani kafin ka je to a wannan guri zaka gani yanda alqur'ani ya sifanta
tura diyawa wa'anda suke bincike a cikin ruwa sun yi bincike sun fito bincike su an nuna musu wannan aya sun musulunta wallahi sai kai mamaki iko Allah annabi bai taba zama inda ke da ruwa ba a sahara aka haife shi a sahara ya girma amma ya ba da ilimin teku da har yanzu masu bincike na cikin ilimin teku ba su samu kan zalim ba ina wata an gane dan shi yasa ba abinda Allah bai sani ba yanda alqur'ani ya sifanta in ka tafi ba ko da kai da abokinka wato boku ga juna boku ga juna ayat alqur'ani yace idza akhraja ilahu lam yakad yaraha to da kabirin ruwan da bakin ruwan da duhu da faidin in ka kai wani meter kilometer gaba kasa komai baka gani sai kai amfani da wutar lantarki wanda har yanzu kayan sauran kayan technology din basu kai ga binciken gano abinda alqur'ani ya bada labari dan shi sabab abinda Allah bai sani wa ma utitu min al-ilmi duk abinda ke aukuwa a duniya to da sanin Allah ke aukuwa ina fata gani wannan jiha na farko wa min jihati kitabati fi lawhil mahfuz ba abinda zai faru a duniya a ce ba a rubuta shi a cikin Allah al-Qudra ba na'am lawhil mahfuz go Allah al-Qudra duk abinda ke aukuwa a duniya wanda ya auku a da da wanda yake aikuwa a yanzu wanda ma zai auku a nan gaba akwai shi a cikin Allah al-Qudra Allah ya sa ya umurci al-qalami ya rubuta kawai mu bi ne muke dan shi yasa duk wanda ya karkacewa ilimin da yazo a cikin alqur'ani da hadisi wallahi batacce ne ba zai gane bai je ƙara bincike ina fata an gane kenan ba abin da zai auku ba a rubuta aukuwa sa a cikin Allahun Qudra ba wannan jiha na biyu wa min jihati mashi'ati Allahi lahu fi waqtihi sannan kuma babu abin da zai auku ba da nufin Allah ba babu wani abu da zai auku a duniya ba tare da Allah ya so aukuwansa ba ina fata an gane komin mulkin ka komin sarautanka zaka ga abin da kake so zaka ga abin da baka so akwai abin da ke faruwa masu baka labari ka suna bada suna baka labari akwai abin da su ma ba su sani ba kai ma baka sani ba to shi na Allah ya sha ban ba haka ba abin da zai faru Allah bai so faruwarsa ba Allah bai sani ba Allah bai rubuta shi ba babu shi wannan jiha na uku kenan wa min jati khalqihi wa ijadihi duk abin da ka gano a duniya da wanda ma sai ka sa microscope kake gani to Allah ne ya halicce shi kuma ya samo shi a babu an gane ko an yi wani zamanin da babu wannan abu to Allah ne ya halicce shi ya samo shi to dole sai ka samu wato kai imani da kaddara ta wa'annan bangarori guda hudu jiha guda hudu na farko cewa Allah ya sani na biyu Allah ya rubuta shi na uku Allah ya so faruwan abu na hudu Allah ne ya halicce shi ya samo shi a duniya a da can an yi wani zamanin da babu shi ina fata gani fa kulli shay lahu sifatun ja'alaha Allahu lahu duk wani abu da kake yake da sifa to Allah ne ya bashi wannan sifa la yazidu anha wala yanqusu baya karawa akan sifan da Allah ya bashi kuma baya rubuwa fa hadha shay'un muqaddarun wa na'abun wato a kaddare yake a wajen Allah subhanahu wataala kama qala ta'ala kama yanda Allah ya fada fil matari game da saukan ruwan sama wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum hata a wannan ayan akwai malaman kimiyya da suka yi bincike a kansa wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum ba ma saukar da ruwa sai a iya duk saukar ruwan da za a yi mun san metri kib dubu nawa ne ke sauka Allah ya san su a ina zai sauka a wani lokaci zai sauka metri kib guda nawa ne sannan kuma superficie na kasa faɗin kasa nawa zai jika
kuma a sanadiyar saukan wannan ruwan tsirrai nawa suke fita idan suka girma dabbobi nawa za su yi amfani da shi su kuma wannan dabbobin wake amfanuwa da su duka Allah ya san su idan ana magana wai ilimin saukan ruwan sama kakai kaka daukar magana cewa ɗan meteo sun ce ruwa za a yi ruwa a jifa kuma an yi ruwa ina hata gane ba wannan abu ba wannan ilimi ake nufi ba ba wannan ilimi ake nufi ba wani wani dan meteo ne zai ce maka ga meter cube kaza yake sauka ba ina hata gane kuma fadin kasa nawa idon kwayan idon kasa nawa ke jika wai zai baka wannan ilimi ko maganar pluie artificiel da ake yi tura sun tabbatar da cewa pluie artificiel ruwan nasa akwai guba a ciki ruwan nasa akwai guba a ciki ina wato mene ake kira shi a larabci al-matar al-istina'i matar al-istina'i pluie artificiel za ka gani abin gajimare da ake tadawa a wannan injin farin gajimare ne kuma za ka gani ruwan da ke sauka akwai guba tattare da shi amma gajimare wanda ke bada ruwa ruwan sama za ka gani a kowane lokaci ya taso baki lutu ina wani nazil wa anzalna minas sama'i ma'an mubarakan fa anbatna bihi jannatin wa habbal asri wan nakhla basikatin la tal'un nadid dan shi yasa ba a kamanta ilimin Allah da ilimin dan adam wama utitu min al-ilm illa qalilan inna yana aiki a kowane bangare Allah ya fi karfi a kamanta shi da bawa sa a kowane jiha an gane wama nunzilu illa bi qadarin ma'lum malai amma wa malai yace al-matru ma'lumun kammiya an san yawan ruwan da ake saukarwa wa ma'lumun makanin nuzuli kuma an san ina ne za a saukar wa waqtin nuzuli da kuma lokacin da za a saukar fa huwa ma'lumun lillahi ta'ala min jami'il jihati abun sani ne ga Allah a kowane bangaren sa fa ma min shay'in illa wallahu jalla wa ala alimahu wa khalaqahu wa qaddarahu ba wani abin da yake a nan duniya face Allah ya san abu ya halicce shi kuma ya kaddara shi lam yujadu biduni khalqin bai wa asame shi ba tare da Allah ya halicce shi ba wala min ghairi sabiqi taqdirin kuma ba tare da Allah ya riga ya kaddara shi an rubuta shi ba duk abin da ya auku a yanzu to Allah ya riga ya bada umarni an rubuta aukuwansa na ta gani ومن غير انه مكتوب في لوح محفوظ با وني ابن دكي اوكوا با ربوتا شي ا cikin allon qudra ba ومن غير ان يشاء الله جل وعلا باب ابن دي زي اوكو فاتي الله ني يسو اوكوانسا ويريد الله ني نفين واتو اوكوانسا فامور الكون ليست فوضى لمر الدنيا دا كاكي غاني فتو رانا فادو رانا فتو وتورارو زوان دامنا زوان سنيو هنتورو زوان زافي ba fa wai par hazar bane ina hata ga ba fauda bane a Allah ya tsara abu su haka yaso wa inna ma hiya mundabitatun bi takdirillahi laha a tsare yake bisa kan kaddarawan Allah wa ijadihi laha sannan samuwarsa wa mashi'ati da soyuwarsa laha a gareta bi sifati allati hiya alaiha da ina sifan da take fa hada amrun muhimun jiddan malai yake wannan lamari ne wanda yake da muhimmanci sosai wal imanu bil qada'i wal qadr dallat fihi afhamun wato imani da al qada'i wal qadr hukunci da kaddara zamu zo mu yi bayani dukkan su abu ɗaya ne mutanen diya su bace akan sa wa zallat fihi aqdamun sannan daga daga mutanen diyawa ya gushe ya bar gaskiya mimman lam yanzurufi lam yanzurufi al ayat al qur'aniyyah wal ahadith al nabawiyyah wa'anda basu tsaya suka tintintini ga ayoyin alquran da hadisan manzon Allah ba wa inna ma itamadu ala uqulihim wa afkarihim wa'anda suka dogoro akan hankali su da tunanin su fa takhabbatu fil qada'i wal qadri takhabbutan fadhi'an sai suka aiki wato suka ta kutse a cikin harkan aiki wato al qada da qadar wanda yake kutsen da
يا كرشش يا زلمة مسلم منا أبو وهذا الله أهل السنة وأهل السنة والجماعة الله إشري أهل السنة أهل السنة والجماعة فآمنوا به على الوجه الذي أراده الله وتسيسك إيماني دا قدر دا حكنتي أبسكن دا الله ينفعشي وفرضه دا كما فسكن دا الله تعالى يفرل تعالى إبادي أكم بايسا بموجب نصوص الكتاب والسنة أبسكن نصوصنا القرآن دا حديث كعادتهم في جميع أبواب العقيدة كما وانا شينا الآن أهل السنة والجماعة أتكين دكالين بابي نا أكيدا والبحث في القضاء والقدر يتضمن أمورا كثيرة واتو بنتكاء كلمر القضاء والقدر ينا قنسا أبو بوادي وأولا معنى القضاء والقدر متي يسمى معنى القضاء القضاء والقدر ماذا يجي القدر هو تقدير الله جل وعلا للأشياء وإرادته لها إذا كنت قدر شين الله يسار أبو ينفاجف روانسا وإيجاد لها كما ساموسا وفي وقتها ألوكة جنسا هذا معنى القدر وأن شين قدر ولي أبو يأوكو ده سويوان الله da rubutawan Allah a cikin lauhul mahfuz da kuma lokacin sa da kuma gunda Allah ya so faruwar sa ya faru wanda shi ake kira kaddara sannan kuma wa kadhalika ma'ana al-qada kuma wannan shine ma'ana qada din dan Allah bai hukunta ba zai faru ba ma'ana qada hukunci kenan wa ghaliban ta'ti at-ta'bir bil qada'i wal qadr ako lokacin zai zo da bayani wato qada da al-qadr ولا فرق بينهما باب ولمن بيت سكانسه إلا أن القضاء أعم من القدر سيدي حكم تاوى القضاء وتوشي يفي يلوى يفي قميوى دا القدر لأن القضاء تأتي يأتي بمعنى القدر دا القضاء نزيزه دا معنى القدر بمعنى أن الله قدر الأشياء وقضاها الله يقدري أبو بواسك وما يحكم تاوى بواسا ويأتي بمعنى الفصل بين الناس والحكم بينهم kuma zai zo da ma'anan yi hukunci da rarrabewa tsakankanin mutane wajen bayuwa mai gaskiya gaskiya a bawa mai mara gaskiya irshin gaskiyarsa fi mukhtalafu fihi a cikin abin da suka yi sabani akai kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul jasiya inna rabbaka yaqdi bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifuna Allah ta'ala na hukunci a tsakankanin su bisa kan abin da suke sabani akai fal qada'u a'ammu min al qadr lalle al qada'u shi wato shi yafi gamewa akan alqadaru din fa bainahuma umumun wa khususun a tsakankanin su biyu akwai aifi wato gamewa da kuma kebancewa shine umum da khusus thaniyal abu nabiyu hukmul iman bil qada'i wal qadar menene hukunci imani da alqada'u wal qadru al iman bil qada'i wal qadri wajibun wajibi ne mutum ya iman da qadara idan baka yi imani da kaddara ba zai iya fitar da kai a cikin musulunci wani lokaci idan baka yi hankali ba ina wata gani dole mutum ya yarda da kaddara Allah subhanahu wa ta'ala ni shi yarda da kaddara zai je fa mutum cikin zulubi ina wata gani shi fa idan ka Allah in ka yarda da shi kace shi ne to sai ya nuna maka shi din ne amma idan ka ki yarda da kaddararsa kace ba shi bane zaka je ka nemi a wani guri sai baka da abin da zaka nemi ko wanda ba za ka cimma guri ka ba har abada ina wata gani wajibun wa fardun ala alal mu'mini yin imani da kaddara farilla ne wajibi ne akan dukkan mu'mini dai annah rukunun min arkanil imani sita domin yana daya daga cikin rukunin imani guda shida li'anna imanu بقدرة الله جل وعلا ولهذا قالوا القدر قدرة الله فمن جحدها فقد جحد قدرة الله جل وعلا أقالك واتو وانا يازوني أتكي على الإيمان الإيمان نائم البطة لكما من هذه السنة النبوية نشاط الإسلام ابن تيمية وانا مؤسسة لقطبة يا بقاش تيوى واتو القدر قدرة الله واتو
kaddara to kudran Allah faman jahadaha faqad jahada qudrat Allah duk wanda ya kiyadda da kaddara to ya kiyadda da cewa Allah yana da kudra a kansa an gane ko wato misali idan wani abu na ashaya auku a kanka ko aksida ko mutuwa a ko gobara a gidanka ko ko wani makamancin haka ya maka asara wanda baka tunanin su to a lokacin nan idan baka tsaya ka nutsu ba to zaka samu matsala a aƙida an gane ko idan ka yadda Allah ne ya daura maka to ka yadda da kudran Allah da ƙarfin Allah a kanka idan ka ce baka yadda ba wasu ne suka yi maka wani ne ya maka wani ne ya maka jifa wani ne ya maka kaza wani sai ka fara tunani ka manta da Allah to kaman ka manta da cewa Allah na yana da iko a kanka an gane wa fi ba'd al-ibarat al-qadru sirru Allah fi khalqihi qaddara sirri Allah ne a cikin halittarsa sirri Allah ne a cikin halittarsa dan shi sai zaka gani abubuwa jewa abinda baka tsammani baka tunanin shi ba baka da tsammani sai sai yazo ya au kuma lokaci guda kuma yazo ya rabu akon wani mutum yana zaune a zaman sa yana cikin gidan sarauta yana da cikin mutane da ya kamata idan ka wani sarkin da yake akai in ya rasu yana da dama ya aje kadi da cewa biya mara biya kin da shi ko kawai yana zaune wata rana kai tsaka aka ce an sauke sarkin da yake akai kuma shi aka daura bai ni ba ma ba ta kara akai ba kuma sarkin ba mutuwa yayi ba to ba kadara Allah bane kuma ana ce aka ce kai an sauke shi an bai da tsohon sarkin to Allah ya kaddari zai yi mulki na lokaci kada to ba Allah ba wai sai wannan wala haka akai kuma gashi ne ya zama tsohon sarki kuma wancan sarkin da shine yake akai to wannan shine harkar Allah ba kafu ya hau mulki ba da tunani hawa ko da zai hau ma sai wannan ya mutu shi kuma Allah ba haka ya tsara ba a'a wannan din yana nan za a sauke shi yazo shi ma ya dan taba kuma a sauke shi kuma a kawo wancan ba a sani ba kafu ya mutu ko wani zai hau ko sai ya mutu Allah kadai ya sani to dan shi san kaddara sirri ne na Allah a cikin halitta sababu wanda ya sani to duk kuma wanda ya ja da kaddaran Allah to ya ja da iko Allah na fata gani والبحث في القضاء والقدر لا يجوز ان يتعدى فيه ما جاء في النصوص من الكتاب والسنه اذا متى انا بنتكي ا cikin kaddara to ya tsaya a iya inda alqur'ani da hadisi suka tsaya shi والتعمق فيه يفضي الى الضلال والحيره يشيشدي da zurfi rishin tsayuwa a inda ayan alqur'ani ta tsaida ka rishin tsayuwa a inda hadisi ya tsaida ka to zai saka bata da kuma ruduwa a cikin kokolwarka li'annahu sirru Allah fi khalqihi domin sirrin Allah ne a cikin halittarsa fa anta hina tata'ammaqu wa tabhathu fihi lan tasila ila natijati a lokacin da ka zurfafa bincike sai ka kai makura ba za ka kai zuwa ga gaccin ba لانك تبحث عن شيء اسره الله جل وعلا عن خلقه دومي كانا بنتيكي ني ا cikin wani lamarin da Allah ya maida shi sirri ne tsakanin sa da halittarsa wa hasbuka an tu'mina bihi abinda ya rage a gare ka kai imani da shi fa ma ta'ammaka fihi ahad wa wasala ila natijati babu wani wanda ya zurfi ya bincike mai zurfi akan wannan lamarin kuma ya kai ga gacci bal wasala ila hiyaratin wal ittirab ya je ya kai shi zuwa ga ruduwa da kuma ainihin wato rudani a cikin kulluwarsa walidalika hasbuka an tatamasha ma'an nusus alwaridati fi kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ithbat alqabr wal iman bihi wa yakfika hadha
kawai ya rige a gare ka tsaya kai tafiya tare da nusus na alqur'ani da hadisi ka tabbatar da al-qadar kai ka tabbatar da kaddara da imani da shi ta hanyar da alqur'ani da hadisi suka shirye da kai kuma wannan ya ishe ka idan ka ce baka yadda ba za ka shiga cikin rukuwa talitan abu na uku maratibul imani bil qada'i wal qadar martabobi imani da al-qada'u da al-qadru الإيمان بالقضاء والقدر يتضمن أربع مراتب. أكوي مرتبة غدا هدو دنجل الإيمان إلى قدرة. المرتبة الأولى الإيمان بأن الله علم ما كان وما يكون بعلمه الأزلي الذي هو موصوف به أزلا وأبدا. ونشين مرتبة نقول متي إيماني da cewa Allah ya san abin da ya faru da wanda yake faruwa a nan gaba har abada da sifar sa na har abada da kuma ilmin sa na har abada Allah ya san komai wannan shine martaba na farko fa ma bi shay'in illa wa ya'lamuhu Allah jalla wa ala babu wani abu face Allah ya san shi ya'lam ma kana wa ma yakulu ya san abin da ya faru a da da wanda zai faru a nan gaba qala ta'ala Allah ta'ala yace wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب إلا في كتاب مبين وما تسقط من ورقة باب كن إتشد زي فائي وما تسقط من ورقة إلا من ورقة إلا يعلمها باب كن إتشد قائد زي فائي فاتين سني الله يزكي كو إتشد أنغوكو أكباك كيوسو a ce ka san faduwan kowane lambo daya na ita kai ne ko na gidanku wannan mai na guda daya da yake gidanku wallahi an baka aiki ina hada gani waye san adadin itatuwan duniya sai Allah na hada gani ba wani amma duk adadin itatuwan duniyar nan da ka sani babu wanda zai jefa lambo daya zuwa ƙasa face da ilimi وما تسقط من ورقة إلا يعلم ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس باب وتقوايا ولكي تكن دهن كفرة أم بنيتا ذات الصلوة أنا قبا بوسى الشياتي كوكما تنياج أكو بوسى سو أكو تنيو أتكن كسر ما أكو بوسى سو أكو تنيو دان كالي بات تنيو من أنا كالي بنيو sannan ba abin da zai koyo wa ana nuna maka komai Allah ya san to a matsayin ka na bawan Allah ka samu wannan sanin cewa Allah ya san komai ba babu yanda zaka ka buya kai zunubi Allah bai ganka a gane ko wa qala ta'ala Allah ta'ala yace alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard baka san cewa Allah ya san abin da ke samai da ke kasai ba ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم. بابو متعلم بلا أكو بلا سو كيف يتشي باسو يسري فاتشي تاريد الله سو أنجاني مو أي ألوكة تند أرنا سو كتشي كان محمد لندا أبنجي جنسا أكو إيا سيهري سمو راكا إنزا كوي مغانا كويش دا تبتالي na rada eh ku dinga rada tsakankanin ku kar ubangijin muhammadu yaje ya baci labari yazo ya fallasa mu shine sai Allah ya saukar da wannan aya wa asirru qawlakum ayyuhum bi innahu alimun bi dhati sudur idan kun ga dama ku yi ku sirranta zance ku ku boye shi in kun ga dama ku bayyana shi wai shi Allah ba sai kun furta shi ne ke sani ba a'a abinda kuka yi kudirin sa a cikin zuci kafin ku furta shi kafin ya zo sama halce ku furta kudiri na cikin zuci ma Allah ya san shi shine da wa alimu bi dhati as-sudur dan shi yasa a ranar tashi kiyama aka ce wa husila ma fi as-sudur aka yi ungulai don aka fidda abin da ke cikin zuciya lafiyar ko ba haka ba wato sirrin mutum aya abin da yanzu duk abin da ka gudu a cikin zuciya ka wani sani
to a ranar tashi kiyama za a fita shi bar tan kowa ya gani yau mutum da sarayar kenan an gane ko lokaci akai na to ai ba mu samu abu mutum uku basu ba za su yi sirri ba waye ne hudun su shine Allah wala khamsatin illa huwa sadisuhum mutum biyar ba za su yi sirri ba face Allah shine na shidan su wala adna min dalika wato ko mutane ba su kai adadin su haka nan ba wala akthara ko da adadin su yafi haka illa huwa ma'ahum face Allah yana tare da su da ilimin sa aina ma kanu a duk inda suke fa huwa ya'lamu ma yakunu bainan nas min al-kalami Allah ya san abin da ke aukuwa tsakankanin mutane da maganganun su wal najwa da sirrin su fi ma bainahum a tsakankanin su wallahu subhanahu ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun Allah ya san abin da suke sirrintawa ya san kuma abin da suke bayyana wallahu alimun bi dhati sudur Allah ya san abin da ke cikin kirajin mutane wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi ya san abin da ke aukuwa cikin sararin samaniya da kuma abin da ke aukuwa a cikin kasa wa qala ta'ala inna Allah la yakhfa 'alayhi shay'un fil ardi wa la fis samaa'i ba abin da ke koyuwa ga Allah a sararin samaniya ko a cikin kasa fa ilmullahi shamilun lima kana wa ma yakunu ilmi Allah ya game abin da ya faru a da da abin da ke faruwa a yanzu da abin da ke faruwa a nan gaba wa ma lam yakun law kana kayfa yakunu abin da bai auku ba ma to Allah ya san yaya ke aukuwar sa kullun dakhilun fi ilmi Allah dukkan su ya shiga cikin ilmin Allah Allah azza wa jalla wa shamilu al-mu'ashshamil muhit bi kulli shay Allah gamanne ne ya ilmi sa ya kewaye komi bil madi abin da ya wuce wal hadir abin da ke yanzu wal mustaqbal kuma abin da ke faruwa a nan na'am dan shi yasa duk wanda zai kawo wata doka ma mutane saban dokan Allah to nasa dokan a jahilci aka gina shi ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها سيتمي ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون تقل منك أبني الله بكتن قوي ما سمو لما كسان أبنك يفعل أشيكرا من يدي دي وجبا كما ما كسان أبنك زي فعلو شيكرا من يدي أنا جمع كما ما كسان أبنك يفعلو ينزهك أتكين دي ماما kai ko cikin masallaci ne na'am aksari to shi Allah da ya saukar da doka ma mutane ya san jiya ya san yanzu ya san gobe da shi yasa tsarin da zai yi daidai da wa'anda suka wuce zai yi daidai da wa'anda suke rayuwa a yanzu zai kuma daidai da wa'anda za su zo a nan gaba saboda ya san za su zo yaya za su rayu ya sani amma kai da za ka rubuta bayan shekara 50 a doka a gari rabin duka ya zama expired na'am ya tashi daga aiki saboda baka san abin da ke faruwa a nan gaba to wannan ita ce martaba ta farko cikin martaba na qada wal qadar insha Allah a darasin mu na gaba za mu karanta sauran martabobi abin da muka fara daidai Allah ya ba mu lada wanda muka kuskure kuma Allah shi yafe mana yanda muka taru anan Allah ya tara mu a jannatul firdaus al'ala Allah ya gafarta wa iyayenmu gafarta wa malamanmu ya kawo kasan mu kwanciyar hankali ya nuna mana gaskiya ba mu iko binta ya nuna mana ƙarya kuma ya ba mu iko hujja mata